أعوذ بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haduwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na An-Nur dake nan Wusatu Abuja, don tafsirin Qur'ani mai girma bisa ga horewa da amince da yadda na Allah subhanahu wataala, zamu ci gaba da karatu. Kamar kullum muna masu farawa da kaskantar da kai da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wataala ya bamu ikon karanta Qur'ani daidai, ya bamu ikon fassara Qur'ani daidai, ya bamu ikon aiki da abun da Qur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amsa mana addu'o'in mu a wannan wata mai albarka. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu a cikin bayin da aka riga aka gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da sunayensa masu daraja masu girma na Al-Hayyu Al-Qayyum, Allah ta'ala ya amintar da mu a ƙasar mu Najeriya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya. Fitintunu da suka dame mu a ɓangarori da dama na ƙasar nan, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki. Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshensu. Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu albarka. Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu zaman lafiya. Allah ta'ala ya ƙara wa ƙasar mu arziki. Muna roƙon Allah ta'ala dukkan wani alheri da yake ba wata al'umma, muna roƙon Allah ta'ala ya bamu a ƙasar mu ta Najeriya. Dukkan wani sharri ko bala'i ko fitina da yake kare wata al'umma, Allah ya kare mu a Najeriya. Waɗanda suke ƙoƙarin fita da fitintunu kala-kala a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye su. Waɗanda ba za su shiri ba, muna roƙon Allah ta'ala ya takaita damuwar a kansu ya kare sauran bayinsa na ƙwarai. Allah ta'ala muna roƙonka da sunayenka na Al-Hayyu Al-Qayyum, muna roƙonka da addu'a da kace idan an roƙe ka za ka amsa kamar yadda annabinka ya karantar da mu. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. منا روقون الله تعالى يكار تورنسا أتيكن زكاة شوى غبن نمو يكما كارا مسو توسيم. منا روقون الله تعالى يسين wa talakawa bin doka da kuma gyara tarbiyyarsu da kuma tsayawa inda aka tsaye da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan iyayenmu da zuriyarmu gaba daya. Allah ya ji kan iyayenmu da zuriyarmu gaba daya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kan kanmu gaba daya. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. In akwai tambayoyi sai a kawo a fara da su.
Yau za mu tashi a darasi na nawa? Za mu tashi a darasi na 18 a watan Ramadana Hijira shekara ta 1442. To Ramadan na tattare kayan sa yana tafiya. Kaman yanzu muka fara amma lokat ikon Allah wai yanzu muna 18 ga Ramadana. Bil hakika babban darasi ne gare mu. Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautata ayyukanmu. Wannan yace assalamu alaikum wa alaikumus salam. I hope this meets you well. Please, I have a question. To da wannan bature ne. It is regarding custody na yara ne malam bayan shikan aure. My dad recently separated from my mom. Kuma yana ta cewa wai mu zaba tsakanin uwa da uba wa muke so. Mu shida ne, guda hudu sun balaga, biyu basu balaga ba. Malam zaka kara mana haske a cikin su akan waye dace mu zaba a cikin iyaye guda biyu. Babbar magana. A zaba cikin uwa da uba? Ka'ida an wuce shekarun issue custody. Custody a musulunci daga haihuwa ne zuwa shekara 7 aka fi magana a kai. Daga 6 zuwa 7 wannan ana barwa uwa ne, bayan nan kuma sai a zo a duba wani hali ake ciki. Na biyu, tambayar da kai ba issue ne ma na custody ba, cewa a zaba ne, so da haka issue custody ma bai taso ba. Idan muka duba cikin tafsiri na Abwaul Bayan fi idahil Qur'ani bil Qur'an na Muhammadul Amin ibn Muhammadul Muqtar Shankiti rahmatullahi alayhi, amin, a cikin mujalladi na 3 namba na 85 karkashin tafsirin maganar Allah ta'ala, da Allah yace wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā واخفض لهما جناح الذل من الرحمه وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. cikin Isra'i daidai kan aya ta 23 da 24 da 25. Muhammadul Aminu Shankiti rahmatullahi alai a mujalladi na 3 namba na 85 yana cewa wajibi akan yaya ba shine zaba tsakanin uwa da uba ba, wajibi ne a kyautata wa iyaye duka biyu. So da haka chapter na Abu Dawai ko zabi uwa ko uba bai taso ba, dolan ku ne, wajibi ne ku yi biyayya zuwa ga uwa da uba, wajibi ne ku kyautata zuwa ga uwa ga uba, wajibi ne ku yi kokarin sulhu tsakanin uwa da uba, ko da aure ko ba aure, dan ya zama akwai fahimtar juna. Amma duk inda mutum yace yayi taking side, yanzu iya tare da uba zai yaki uba, ko yana tare da uba zai yaki uwa, to ya kama hanyar halaka. Don dukkan ayoyin Qur'ani Muhammadul Amin Shankiti rahmatullahi alai yace babu inda Allah yayi sauki yace wai ka zabi uwa ka yadda uba, ko ka zabi uba ka yadda uwa, dole duka biyu sai ka kyautata musu. Abinda Bahaushe ke cewa wai dole gyada ta yi mai intaki ta sha matsa, to wannan shine abinda ke kan mu a cikin abinda ya shafi iyayen mu. Dole ne mu kyautata uwa da uba, amma ba a cikin side a ce ni ina yin wannan bana yin wannan. Misali ayoyin da na kawo wanda a karkashin su yayi magana na suratul Isra, duba maganar da Allah yayi, wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyya, mahalicinka ya hukunta kar a bauta wa kowa sai shi, sai yace me, wa bil walidayni ihsana, da babarka da babanka ka kyautata musu. Ai bai ce dai ba, kuma yace imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma, idan ɗaya daga cikin su ya kai kololuwar shekaru, girma ya kama shi ko ya kama ta, auki lahuma ko duka biyu, sai ce fala taqul lahuma uffin, karka kuskura ka ce musu tir. Duk yadda iyaye suka maka bakar magana, ko suka takura ka, ko suka muzanta, ba a ramawa. Ko tir bai halatta kalli babanka ka ce ai dadi kai kace kaza, ba a haka. Ko ka fi shi gaskiya ya saka ka a gabe ya faɗi komai, kai ka san wallahi ka fi gaskiya, sai ya gama sai ka ce baba ayi hakuri a yafe mini. Ayi hakuri baba a yafe mini. Idan mahaifiyarka ne ta yi, ko ka fi ta gaskiya ba a faɗa da su, sai ka ce baba na ji a yafe mini, na tuba ba zan ƙara ba. To an yafe maka, sai ka basu, sai hankalinsu ya kwanta daga baya,
in akwai bayani sai ka zo kai amma ba da ma wai babanka na magana ko baba tana yi to ai kun ce kaza to ai an ce kaza irin yadda yaran yanzu suke ba a yi wa iyaye haka ba a yi ko tir ba da ma ka ga ya musu ni an dame ni ya shiga cikin tir ni kullun sai fada ake min ya shiga cikin tir ni kullun sai na ɗebo ruwa duka ya shiga cikin tir da Allah ya ce karka ga ya musu su fa iyaye ko me suka yi ba a musu bakar magana ko me suka yi ba wai sai sun ya dace ba a'a su cutar da kai din dole ne sai kai hakuri babu sauki a musulunci kuma Allah ta'ala ya ce wa qullahuma qawlan karima ko gaya musu magana mai daraja duk yadda ya maka marar dadi kai sai kai mai dadi shine qawlan karima ba a musu da uwa ko uba ba a musu bakar magana ba a jayayya da su ba a tamka musu kuma ba a taran numfashin su ba kuma ka zo ka samu babanka irin yayin zamani wai yana kujera kai ma ka hau kujera ba ina muka san wannan yanzu duk ba yaran zamani bane wai uba na kujera dan sa shi ma yana kujera kuma ya hau kujerar ya ma kwanta in uban yayi wasa ya ture shi waghfid lahuma janaha dhulli minar rahama ka saukar da fukafukenka gare su na nuna tausayi da jinkai saboda duk yadda ka zama dalilin su ka zama haka inda ba su yi aran bai na aka same ka da bayan da za a same ka wallahi dalilin albarkar su aka same ka da mutum sai ya kare a cikin sokawai bai ma sani ba waghfid lahuma janaha dhulli minar rahama wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sai kai ta addu'a Allah ta'ala ya ji tausayin su ya tausaya musu kamar yadda suka rene ka kana karami yanzu fa duk yadda kaga danka jinjire yake kai ma haka kai a baya ake saka bare ma iyayenmu na da ba su da troli da suke tura yaro a baya take saka ba ta da kudin pampers ba ma pampers din napkin ake yi na tsumma haka za ta wanke kashin ta shanya su tsumma ake sa maka da haka girma yanzu da mata ma suke da pampers wa ma yi san pampers a da rabbikum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awabina gafura karkashin wadannan ayoyi yace ba a zaba kyautatawan dole ne kuma sauran ayoyi na qur'ani sun nuna haka wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wana sura kenan nisa'i zai zama ko aya ta nawa zai zama 36 kaga wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a ku bauta Allah kar ku masa tariya da komai sai yace me wa bil walidaini uwa da uba ku kyautata musu in ka kaura ka koma cikin luqman ma cewa wasainal insana bi walidayhi hamalathu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amain an ishkuri li wa liwalidayka ilayya almasir wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tutihuma amma wasahibuhuma fi dunya ma'rufa ku sahibance su da kyautatawa a duniya aya ta nawa zai zama ta 15 وَصَاحِبُهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ فَأُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ سو دوكا uwa da uba duk yadda suka yi fada ku ba da ma ku shiga cikin fada sai dai ku gyara duk yadda aka yi koda akwai inda ka dan karkata karka nuna saboda yijuwali dan adam zuciyarsa na karkatuwa ga wanda yake zatan an zalunce shi ne dana karkatuwa dabi'ar dan adam na karkatuwa ga mai rauni a cikin su so mafiya yawa uwa ta fi rauni kuma mafiya yawa tunda ita ce a kasan mai gida to an fi ganin cewa kaman ita ake zalunta to koda kana da wannan jin a zuciya kar ka kuskura ka bayyana sai dai in kake banta ita ka kwantar mata da hankali baba mun san abin da ke faruwa ki kara hakuri hakurin da kika yi har aka same mu ki kara shi in akwai abin da bai miki ba da Allah in zan yi ki ga mun ni zan miki to kai ya zama bangaren ka gyara ne ba bangaren a bata ba me riba idan uwa da uba sun rabo rabi sun ce sun bi wannan rabi sun bi wannan ni dai ban gari ba da aka ci ba wallahu ta'ala a'lam wannan yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam Allah ya ji kan iyaye da rahama amin ya hayyu ya qayyum ya kare ku daga sharrin masu sharri amin ya hayyu ya qayyum ya kara imani da lafiya da shekaru masu albarka wannan ya iya addu'a fa amin ya hayya kayo
mala ina matukan son ku saboda Allah kuma ina son Allah ya nuna mun kai a zahiri to de baka magana zahiri ba babbar magana ai gani na bai da wani wahala kawai in ka zo masallacin annur kawai in ka shigo za ka gani gani me me wahala a ganin gardi kuma eh me me wahala a ganin gardi me me wahala a ganin almajiri ko da yake wancan shi wancan an ce gardi mai gardaman to wannan mai gardaman shiga wuta ne insha Allah a ran makan Allah ya nuna min shi a zahiri to ai kai ka more in dai kaga 60 ai shikenan ina roƙon Allah ya kuma hada fuskokin mu a aljanna amin roƙo na shine ina son mallam ya bani shawara domin na kasance ina saurin manta karatu wani mataki zan bi na kare faruwan haka don Allah daga Ibrahim Mubi jihar Adamawa okay to dai wannan shi tambayar ma ya turo aran ma to kai ya ganka tunda kai kana da haddan qur'ani mai karfi ko zaka bashi shawarin yadda zai eh kuma muna neman auren ma a haba aran ma duk wannan haddan zaka ce kana nema a cikin littafi na aljami' na Imam al-Khatib rahmatullahi alayh a cikin mujalladi na 2 namba na 394 zuwa 399 yayi magana mai tsawo akan matakan da ake bi a samu karfin hadda ko kuma idan an haddace ayi fatan kada hadda ya zube na amsa tambayar nan shekara 3 da ya wuce amma zan faɗa a takaice yanzu saboda lokaci ya ja na farko yace babban abin da yake taimakawa wajen fahimtar karatu da sauki matuƙa da gaske shine takaita sabon Allah ba za mu iya cewa karka sabi Allah ba dukkan mu kowa yana kuskure ba wanda yake sai ce ba zai sabon Allah ba amma takaitawa haƙƙi ne akan mu kullum mu yi ta kokarin biyayyar mu ga Allah karuwa take sabon Allah kuma raguwa yake yi shine aiki na farko akan mai imani dole ka tabbatar idan laifinka da dade 50-50 ne kai ta kokarin har ya zama kuskuren 1% ne alherin 99% to shine takaita sabon Allah ka kuma fara da manya-manyan ababen da Allah ya ce a nisanta kaman shirka kaman kirkiro abinda manzon Allah bai yi ba kaman fadawa cikin kaba'irai to da waɗannan ake farawa in aka yi nasara akan su to ƴan ƙanana illal lamam din nan Allah ta'ala yana yafe mana to sai ka fara da manya-manya Imam Shafi'i rahmatullahi alaihi duk da kissar wasu suna inkarin ta amma malamai da yawa suna kafa hujja daga cikin malaman hadisi haka Imam al-Khatib din ya kafa hujja da ta Ibn Uthaymeen rahimahullahi hujja ita cewa ya taba yin hadda sai ya ji haddan bata zama shi Imam Shafi'i yana da abin da ake cewa photographic memory idan ya bude littafi haka yana karatu shafi biyu haka idan yana karanta dama yake in ya rufe hagu saboda kada idan sa ya shiga ciki saboda yana karanta dama sai idan sa ya kalli hagun to haddan hagun na shiga na dama to yana da karfin memory in ya karanta abu yana haddacewa wata ranar da yazo yana haddan sai take zama sai ya tambayi malamin sa wake me mafita sai ya ce ka je kai ta istighfari maybe kai sabon Allah sai ya tuna wani abun da ya na sabon Allah sai ya ta tuba zuwa ga Allah da ya tuba da ya dai hadda sai ta zauna yana cewa shakautu ila waki'in su ahibzi fa arshadani ila tarkil ma'asi na kai complain wajen malami na waki' ibn jarrah akayin mummunan hadda hadda da ta yi muni yanzu sai ya ce to ina maka wasiya da ka nisanci sabon Allah so na farko shine nisantan sabon Allah in kana son hadda ta zauna sai kana nisantan sabon Allah farawa da mafi girman laifi ka nisance su na biyu shan zuma yana da muhimmanci ka zama ma'abocin shan zuma a cikin ti ne a kunu ne a haka kawai ne ka yawaita shan zuma Imam al-Khatib yace shan zuma iya taimakawa memory hadda ta rika karfi ta zauna na uku yin kafo al-hijama iya da matukar muhimmanci wajen bawo mutum karfin hadda cikin taimakon Allah ya tabbata a sunna matuka da gaske musamman hijama akan kai yana da asali wadannan suna daga cikin abubuwa da ya kawo kololuwa na hudu mun karanta a nan gurin a cikin bakara ma ai ko da kwanakin nan ko shine takawa na bawo mutum tsoron Allah abin nan hadda ta zauna mutum ya zama yana da takawa matuka da gaske
shine kokarin biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala da nisantan sabon sa iya da alaka da na farko sai dai na farkon bangaren takawa ne ba duka ba a takaicen takaita waɗannan suna da muhimmanci wajen taimaka mutum karatu ya rika zama amma uwa uba kuma shine in mutum yana karatun sai yayi naci ba wata addu'a da zaka yi ko zuma da zaka sha haka kawai ka zauna sai ka ji tilawan qur'ani ta zauna yanzu aran ma da kaga ake ta yake ta yawo a qur'ani in mun nemi taimakon ayoyi ya kawo in ya baka labarin yadda ya zauna ya haddace sai ka ji tausayin sa kunnan ka sai ta nan haka ka wahala to haka ake shi in zaka yi karatun duk wanda kaga sai ya wahala so sai kai shirin kuma wahala idan mutum yace yana so ya zama babban malami amma ba zai sha wahala ba malamai suka ce sai ka ce masa me wai tamannaita an tumsi faqihan munadiran bi ghairi ana'in wal junun funun idan mutum yace maka ina so in zama babban malami mahaddacin qur'ani da zan iya yi kaza da kaza amma bana so kuma na sha wahala ko kadan ina so in huta sannan in zama zabgegen malami sai ka ce masa haka ne amma kuma ka san hauka fanni ne ita hauka daban-daban ne ba iri ɗaya bane akwai mahaukaci mai duka akwai mara duka akwai mahaukaci da yake sa tsumma akwai wanda yake wanki da guga akwai mahaukaci da bai da iyali akwai mai iyali da yaya to sai ka ce masa hauka fa kani kala ce haka malamai suka ce yace ina so in yi karatu amma ba zan sha wahala ba sai ka ce to hauka kala ce kawai amsar da ake ba mutum kenan to Allah ta'ala ya kare mu daga kowace irin hauka so shi duk karatu in aka yi shi duk yadda kake da saukin fahimta don kuma gaskiya sai an wahala kuma ni abin da na fahimta experience demo kake nacin kake yi demo kuma memory yake ƙara buduwa shi haka yake yi shi memory kamar yadda gabbanka suke ne mutumin da yake atisaye kullun zai fita motsa jini yayi gudun kilomita 15 ran da aka ce ya sha shi da cikin sauki zai iya ƙara daya saboda ya saba 15 amma wanda baya yi sai aka ce yau yayi 15 ba zai iya yi ba sai dai ya fara da 1 2 3 to yadda gabbai suke in suka saba da physical exercise to haka memory yake idan aka sabar da shi to za ka ga karatun yawanci bai da wahala sai karatu ya zama hobby ne ma gare ka Allah ta'ala shine shaida yana cikin mafi azabar da zaka mun a rayuwa shine ka aje ni babu littafai duk inda aka aje ni ba takarda da zan karanta ko hard copy ko electronic copy soft copy to gaskiya rayuwar ba na iya yin ta bazan iya yin ta ba na iya rayuwar da bazan iya karatu a cikin ta ba duk yadda kai kace wai zaka ka hana ni da abinci kace abinci sau nawa zan ci uku ka kwace ci ɗaya ko biyu ka bane da takaduna kuma zaman lafiya amin so sabo ne kuma akwai sabo in ka riga ka saba da yin karatu to in an ce karkai ma ba za ka iya ba yanzu akwai ran da tafiya ta kama ni tafiya babu littafi kawai sai na kirkiro kaina a gidan ce bari rubuta wani littafi cikin taimakon Allah dan takaicen tafiya ne na rubuta da alkalami ba ma kwamfuta da biro na rubuta littafi ya kai shafi 120 da hannuna kuma ba ni da marja'i kwaya ɗaya ba ni da reference guda ɗaya amma na zauna na rubuta kawai tafiya ne saboda ba zan iya zama haka ba misali nake bayarwa to in mutum ya sabar wa kansa to sai kaga lokaci ka zauna ma ba karatun ba zai ma yi ba mafhum tayyib insha Allah ta'ala Allah ya sa mu zama irin su aran ma bismillah aran ma a kai ka zama iri na kuma shikenan ai ka zama almajiri kenan ba za ka zama malami ba sai ka zama almajiri kenan بسم الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد جزاكم الله خيرا قل للذين كفروا كتشوا ودن سكا كافرت ستغلبون ذا أرنجايك وتهشرون ذا أتتروك إلى جهنم زوا غوتا جهنم الله يكارم وبئس المهاد للي ترد مسوكي وجمقوانا يذا موتاني قل كتش ونن الأمر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الله تعالى نيكي أمرني زوا النبي محمد sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da cewa kul kace ya muhammad lil ladina kafaru ga wadanda suka kafurta shine wanda suka bijire bijirewa a hausa shine kafircewa suka bijire kul lil ladina kafaru kace wadanda suka bijire Allah ta'ala yace su yi suka ƙaryata suka ce ba za su yi ba su yadda ba satughlabuna wa fi qira'a sayughlabuna wa yuhsharuna shine sayughlabuna dha arinjaye su wa yuhsharuna dha atattaro su in kace satughlabuna kuma kace za arinjaye ku wa tuhsharuna dha atattaro ku yana cikin qira'a sab'iyya shine sayughlabuna wa yuhsharuna aw satughlabuna wa tuhsharuna duka qur'ani ya sauka da wannan mafhum tayyib kace musu satughlabuna kalmar tughlabuna daga kalman galaba ne rinjaya a ce ya rinjaye shi wane ne zai rinjaye su kataballahu la'ulibanna ana wa rusuli innallaha qawiyyun aziz innal ladhina kafaru إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون آية تفرقوا كتب الله لأغلبن أنا ورسلي الله يا ربوتا يا فرلن تاتيا والله زن يرنجاي نيدا من زنينا تكين ونسورة مجادلة آية تنمى أشرين دليا كاغا كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله kawiyun aziz Allah yace rinjaye na sane da manzannin sa aya ta biyu da ya kawo ita ma tana da alaka da wannan cikin suratul waje sura suratul anfal aya ta nawa ta 36 innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiquna ha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabuna kaga thumma yughlabuna kuma sai yace wal ladina kafaru ila jahannama yuhsharuna to kaga shine anan satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannama mafhum tayyib kaga yadda qur'ani yake fitar da bangare sa afili satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam can kuma sai ya ce me kullin ladina satughlabuna
فصيفك ثم تقول هذا ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون كلمة ستغلبون وأن في الدنيا الدنيا الله تعالى ذي سا من زنسا قو وذن دسكي بين سنر من زنسا سينصارا وتحشرون كما في الآخرة الدنيا دلاهرة وتحشرون كما ذا أتتروكو كو يحشرون ذا أتتروسو إلى جهنم زواغ وتجهنم shine za a musu 2-0 a duniya sayughlabuna a lahira sayuhsharuna shine an musu 2-0 kenan ko to sunna ce ta Allah idan kaga Allah ta'ala bai ba wa masu imani galaba ba malaman qur'ani suka ce Allah bai warwar alƙawari to masu imanin su duba alaƙar su da Allah duk inda kaga masu imani ba su yi nasara ba to wallahi alaƙar su da Allah ne ba ta da kyau Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah yake cewa mafiya yawa a musulmai yanzu an bar mu musulunci da suna ne musulmi a bashi amana ya ci yayi alƙawari ya kariya a gamu da shi a gidan giya yana sha to taya za a yi musulmi yayi nasara duk abin da Allah yake kada a yi yana yi Nabi yace Qur'ani an bar shi sai me sai rubutu kadai ba kowa yake aiki da shi ba in ka duba adadin waɗanda suke tambaya zan yi kaza akar makalla menene matsayin sa ɗan kadan ne hatta a cikin musulman waɗanda suka damu da addinin ɗan kalilan ne yace sai aka bar mu da girmama Qur'ani na rashin aiki da shi sai mutun ya rike Qur'ani yana addu'a ya Allah Allah ka bin kaza amma cikin sa kuma ba zai aiki da abin da Qur'ani yace ba taya za a yi nasara a rayuwa so duk inda kaga ba a samu musulmi kai nasara ba to alaƙar ka da Allah ba ta da kyau duk abin da ka saka a gaba ka bi doka ta Allah Allah yace kai kai ka huta yace ka bari ka huta idan kai wannan shi kuma Allah ta'ala zai taimake ka inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار shine wahalan karatu da aran magangara ni fa numfashi dai zan yi magana aka kawo mun aya inna lanansuru rusulana wace sura ce na'am ghafir ce aya ta nawa ta 51 ne إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا الله يتي والله إذا متمكي أن بواد من ظنم دوان دسوك إيماني أرأي والدنيا سند الله يرانتي إنا لننصر لليمو والله إذا متمكي من ظنم دوان دسوك إيماني ما لما يسوك تي إنك قب الله بيتمكي كم بطو كدوب إيمانك أما إن دي كشي كتشين والذين آمنوا ماسو إيماني والله تالله بالله الله ذي تيمكيك الله بايا وراء القولي أي كو سركين غلونكو بدي مكا القولي وراء وراء سركي ما بايا يدعي وراء وراء تو بري الله تعالى سركين سراكونا غبادا بدي وراء وراء سو دوك اندك غب يتيمكيك مطو دوب علاقر كدشي كجاراتا إن كجاراتا سنة سنة والله دوك أبندك سكا أغب ذي تيمكيك اندي كايمي إيماني نحقيقا نبا أغننك أرانا da masoyinka da makiyinka kowa sai dai ganka ba inuwa ba a cikin AC sunna ce ta Allah Allah ta'ala ya sa mu a cikin masu imani wa tuhsharuna za a tattaro su a lahira ila jahannama zuwa ga wata jahannama wa bi'sal mihat bi'sat tir in an ce al mihat shine wajen kwanciya tir da wurin kwanciyan su ya zama wuta saboda wuta ne wajen kwanciyan su sama da su din ma لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين لهم من جهنم مهاد وانا وجه سورة جي سورة الأعراف آية نوى تأربع اندى دايا لهم من جهنم مهاد الله تعالى يتي أتكين جهنم سنة دا مهاد wajen kwanciya na wuta wa min fawqihim sama da su a wutan ma gawash
rumfarsu ma ta wuta ce. Wato yadda ake irin yin biredi na da dukan kato a cikin wuta yake saman sama wuta ne, to su haka suke kasan wuta sama wuta shine lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawash. Kuma sai ce wa kadhalika najzi adh-dhalimina, adh-dhalimuna kuna sune al-kafirun ana saboda wal dhalimuna humul kafirun wal kafiruna humul dhalimun. Mafhum? Na'am. Tayyib. Shi yasa dukkan wani abun da za a yi a duniya in an ce ka nisanci wuta ka nisanta. Wata kissa a takaice ba sai na tsawaita ba. Fiyayyen halitta san san ya da wani sahabi yace ka jagoranci su wanda da wani da wani yana cikin Saiful Qatil na za'iqar shafi na 77. Ku je ku waje kaza. Ku kuma mabiyan sa ne duk abun da yace ku yi ku yi biyayya. Suka ce na'am. To shi kuma da suka kama hanya suna tafiya sai suka bata masa rai shugaban. Sai ya ce suka ba shi hakuri, ya ce ba zai hakuri ba. Sai an yi me? Sai ya ce sai ku hura wuta, in ta kama ta ci ta ci sai ku shiga cikinta, in kun kone to nayi hakuri. Sauran imani yasa suka ce to tunda manzon Allah ya ce duk abin da ya ce mu yi mu yi, ai za mu yi. Haka annabi ya gaya mana. Suka fara hura wuta, sai wani ya koma gefe a cikin sahaba ya ce ni fa daman tun asali na bi manzon Allah dan tsoron wutan ne. Ni daman bin sa da nake tsoron wuta ne, kuma in zo a duniya na hura in shiga da kaina. Sai yasa wa sauran shubha mai amfani a zuciya. Sai suka ce to in dai haka ne mu koma mu tambaye manzon Allah shin abin da ya umurce mu mu yi ko kada mu yi. Suka zo suka ga manzon Allah yace a'a, yace ku shiga wuta kace, yace a'a, ai innama ta'a fil ma'ruf, ba a biyayya sai cikin bin Allah. Ai da kun yi garaje kun shiga wutan da har a lahira ba ku fita a wutan ba. To kaga wani sahabi yace shi da mun ya bi annabi dan tsoron wuta ne, kuma yanzu ya zo a duniya ya hura ya shiga, kuma da mun abin da yake gudun kenan. Kai kaga laifin sa? Ai kaga faqihi ne. Ya fahimci fiqhu. Shi da mun ita wutar yake tsoro ya zo ya bi annabi. Kuma yanzu ya zo ba a je lahiran ba a duniya ma ya shiga ciki. Yace to ai kuma ai abin da yasa nabin bai yi ba ake da. To da yazo kuma sai zama tunaninsa ya dace da abin da manzon Allah ya fada sallallahu alaihi wa sallam. Mafhum? Na'am. Tayyib, abin da nake so nuna mana shi da ita wuta ta kowace bangare mu nisance ta. Ko wutar duniya ba ta da dadi balle wutar lahira. Ita dai wannan ta duniya wacce take yar autar wuta ne, ita ma in ta ga ta lahira guduwa za ta yi. Wallahi wannan wutar da kake gani ba wai irin ta murhu ba, irin wutar nefa ta haƙiƙa mai ƙarfin nan. Wallahi in ta ga wutar lahira ita ma ƙonewa za ta yi. Ita ma in ta ga wutar lahira ba za ta je kusa da wurin ba. Ba wai wutar lahira ba, ita wannan wutar an kai ta kusa da rana kadai za ta ƙone. Yanzu tsakaninmu da rana, ai mun san tafiyar is 147 million kilometers. Shi ne daga nan ƙasa zuwa rana miliyan 147 na kilometer tsakaninmu da ita. Wannan wutar duk wutar duniya ka kai ta kusa da rana za ta ƙone. To rana ba ta kai wutar lahiran ba. Kuma wutar lahiran ma fa aji aji ne, daraja daraja ne. Akwai first class wuta, akwai second class upper, akwai second class lower, akwai third class, akwai pass, akwai komai. To ita ma daraja ta. To a wutar lahiran ma wata wutar tana roƙon Allah ya kare ta daga wuta. Kaman wuta gayya, akwai wuta mai suna gayya. Annabi ya ce sauran wutar lahira suna addu'a Allah ka kare mu daga gare ta. Ita wuta ke roƙon Allah ya kare ta daga wuta saboda tana ƙonuwa ita ma da kanta. بسم الله. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
kad kana lakum ayatun hakika ya kasance gare ku akwai aya fi fi'atayn a bangarori guda biyu iltaqata da suka hadu da juna fi'atun bangare daya tuqatilu fi sabilillahi tana gogormaya a tafarkin Allah wa ukhra daya kafira wacce ta bijire yarawnahum suna ganin masu imani mithlaihim kaman ninkin su biyu ne ra'ayal aini ganin ido wallahu alla yu'ayyidu yana karfafawa bi nasrihi da taimakon sa mai yasha ga wanda yaso inna fi zalika lalle cikin wannan la'ibratun akwai abun kula li ulil absar ga mutane ma abota basira Allah ta'ala ya samu a cikin masu basira kadi yace kadi harafin menene litahqiq ana haqqaqa magana ne litahqiq duk inda Allah yace qadi ko laqadi litahqiq ne wato Allah yana gaya muku abinda bai yake gaya muku nan gaskiya ne Allah ta'ala ko bai ce mana gaskiya bane ai mun san baya fadan abinda ba haka bane amma duk da hakan yace maka qadi shine iya ce maka tabbas fa abinda nake gaya maka haka ne don Allah ta'ala baya wasa da mu yace qadi kana lakum haqiqa ya kasance gare ku ayatun akwai wata aya akwai wani darasi akwai wata alama fifi ataini a bangarori guda biyu ai fi taifataini wasu bangarori guda biyu ne da suka yi gumurzu da juna iltaqata da suka hadu da junan su shine iltaqata suka hadu da juna magana mafi inganci kamar yadda Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir At-Tabari rahmatullahi alayhi ka cikin tafsirin sa karkashin wannan aya cewa a yakin Badar ne gumurzu da aka yi a Badar ga sahabbai ta wannan bangaren ga mushrikai ta wannan bangaren adadin sahabbai da suka je Badar a magana mafi inganci shine 310 adadin 10 din ne aka malamai suka kara wa juna ilimi amma dai 300 haka ne kuma sun haura 10 akan 300 su kuma mushrikai adadin su daga 900 ne zuwa 1000 ko abin da ya kama da wannan kaga a zahiri sunninka sahabbai nawa akalla uku ma da yan kai yana iya yiwa so shine ta Allah yace a cikin waɗannan bangarori guda biyu bangaren farko ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa bangare na biyu ga mushrikai a wannan bangaren Allah ta'ala yace iltaqata sun hadu a cikin wannan akwai wa'azi akwai aya gare ku me dalili ayan mutun 300 da kadan suka yi nasara akan 900 da yan kai zuwa 1000 310 suka rinjaye 900 zuwa 1000 sai yace fi'atun ay ta'ifatun wani bangare to qatil fi sabilillah ta fito filin gumurzu din ne a tafarkin Allah wace fi'a kenan na'am mu'mine amma ayar bata fada ba wa ukhra dayar kuma kafira ita ce wacce ta kafirce wa Allah anan kuma wacce kenan to anan ya fito amma a can na farko bai fito ba a ramazaka idan mana aya koda guda daya qur'ani da za ta fassara wannan alladhina kafaru yuqatilun alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا wannan cikin suratul nisa ayata 76 Allah ta'ala yace alladhina amanu wanda suka yi imani kaga amanu din shi yake fassara fi'atun tuqatilu fi sabilillah don haka sai mu dauko nisa'i aya ta 76 min babil misal da arama ya kawo sai mu ce fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah dan yace alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah to tunda alladhina amanu ne to yanzu wannan fi'a din sai mu ce fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah anan sai yace wa ukhra kafira ukhra din kuma sai koye fi'a din sai kuma yace walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut sai mu ce wa fi'atun ukhra ko wa fi'atun kafiratun
yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn. To kaga sai ya zama wa fi'atun ukhra kafira yuqatiluna fi sabilit tagut. Kaga anan sai ya zama fi sabilit tagut kenan. Tunda a can kaga an ce fi sabilillah, amma anan ba a ce a wani sabil bane. Waccar aya ta 76 sai ta fasara mana ay yuqatiluna fi sabilit tagut ne. Wani balaga Qur'ani aiki da shi anan wurin. In ka duba alladhina fi'atun tuqatil fi sabilillah, an kira fi'a amma sai aka boye siffar fi'a din shine mu'mina. A bangare na biyu kuma sai aka kira, aka boye muftada din sai aka kira siffa din kafira. So in ka dauko misalin ayar da aran mai kawo sai ta fassara maka fi'atun mu'minatun tuqatilu fi sabilillah wa fi'atun ukhra kafiratun tuqatilun fi sabilit tagut. Limadha? Saboda yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn. Shikenan sai ayar ta fito fili. Mafhum? Tayyib. Don haka yarawnahum suna ganin su mithlaihim. Mithlaihim akalla sai kace double din su. Anan wurin yarawnahum su wane ne ake gani din? Duka yana dauka. Yana daukan yaral kafiruna mithlaihim. Yaral kafiruna almu'minina mithlaihim. Yana daukan yaral mu'minuna alkafirina mithlaihim. Amma akwai qira'a da tazo da cewa tarawnahum mithlaihim. Ra'ayal ayn. Kuna ganin su kaman double ne, kaman ganin ido. Ra'ayal ayn kuma sai ya zama menene? Wannan litaukid ne. Ra'ay mithlaihim. Anan ya ce mithlaihim. To kaddara mu'minai ne ko kuma sahabbai ne suke ganin mushrikai double din su. To amma adadin su double ne? Nawa ne? Ninki uku ne. To Allah Ta'ala ya kaskantar da su ne dan kada zukatan sahabbai din su mutu. Zuciya tana mutuwa. Idan Allah ya kaskantar da abokin gaban, ko da fi ka karfi sai ya ga jikinka bai mutu ba. To shi yasa maimakon a nuna musu ninkin ku uku ne da yan kai, sai aka nuna su sun ninka ku biyu ne. A wani wuri kuma Allah Ta'ala sai nuna ai dukkanin su ma sai zama su sahabbai din da suka ga mushrikan sai suka gansu yan kadan ne. Su ma da suka ga sahabbai sai suka gansu yan kadan ne. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula. وإلى الله ترجع الأمور. To wannan barin ga muku cikin anfal ne, amma aya ta nawa ne? Aya ta 44 kenan. Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan wa yuqallilukum fi a'yunihim liyaqdiya Allahu amran kana maf'ula. Kaga wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum, a lokacin da ya nuna muku da kuka hadu ya nuna muku me? Wa idh yurikumuhum idh iltaqaytum fi a'yunikum qalilan, sai Allah ya nuna muku ku sa bai ko gansu yan kadan ne. Wato kadan din saboda an nuna muku su ninkin ku biyu ne, ba a nuna muku hakikanin sun ninka ku uku ba. Shine qalil din. Qalil din ba wai kun fi su yawa ba, an nuna muku su kadan ne akan adadin su na zahiri. Maimakon ku dauka sun kai 900 zuwa 1000 sai ka na muku ba su ce 600 da kadan ba. Sannan kuma wa yuqalliluhum fi a'yunikum, sannan kuma Allah Ta'ala sai nuna kudin aidan su yan kadan ne, sai suka sake jiki. Wannan kan ai bulus za mu ci, suka dauka za su gama da ku a cikin mintuna kadan, sai wankin hula ya kai su dare. Saboda me? Saboda Allah Ta'ala yana taimakon inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Shine maganar taimakon masu imani ne. Shine yarawnahum mithlaihim ra'ayal ayn. Kaga akwai ra'ayul ayni, akwai kuma ganin ido, sannan akwai kuma ilimin ido ko kuma ilimin ayn. So da haka ra'ayal ayn ga waɗanda suka je filin daga,
mu da muke karantawa kuma shine a ilimi ake gaya mana sai ka suranta abin kaman gashi yanzu kana ganin sa a ido shine ra'ayyal aini ka kawo surar abin gashi gaba gare ka yana faruwa mafhum tayyib wallahu yu'ayyidu bi nasrihi may yasha Allah ta'ala yace yu'ayyidu yana karfafawa bi nasrihi da taimakon sa may yasha ga wanda ya so amma wanda ya so din nan ya gaya mana cewa shine alƙawarin taimakon sa da yake ga masu imani ne Allah ta'ala yana taimakon masu imani wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafal ladina min qablihim wa la yumakkinanna lahum fil ardi dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون wannan cikin suratul nur ne aya ta nawa zai zama ta 55 Allah ta'ala yace wa'ada Allahu alladhina amanu minkum Allah yayi alƙawari ga wanda suka yi imani a cikin ku wa amilus salihati suka yi aiki na ƙwarai zai musu me la yastakhlifannahum fil ardi Allah zai khalifantar da su a bayan ƙasa kama stakhlafa alladhina min qablihim kama yadda ya khalifantar da wanda suka riga yesu su ne annabi da sahabbai ka dai duba irin nasara da sayyidina Umar yayi radiyallahu anhu a zamanin sa ka duba yadda Allah ta'ala ya ba wa sahabbai nasara da sauran tabi'an da ke tare da shi zaka gane cewa alƙawarin Allah gaskiya ne in dai imanin nan ya samu da aiki na ƙwarai wallahi alazim duk taimakon da ka nema Allah zai baka kuma wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna bayan tsoro kuma Allah ya ce zai kawo musu aminci yanzu ana cikin rayuwar tsoro ne a duniya to Allah ta'ala ya ce zai dawo da aminci za a aminta da mutum zai tashi a nan ya hau jaki daga nan ya kama hanya sai ya je Katsina ko ya tafi Zamfara ko ya tafi Kaduna akan jakinsa bai dame shi ba yanzu ka je ka ga al'amnu da ke cikin ƙasar Saudi Arabia karfe biyu na dare sai ka fita da motar ka kai tafiya in kana da keke sai ka kama keke a cikin dare ka kama hanyar makka da madina in dai za mu yi imani da Allah to aminci ma yana samuwa saboda me shi imani da Allah yana sa masu sabon Allah ma su daina yanzu a cikin laifuka da ake akwai musulmai da yawa da suna laifin so inda ku akwai imanin musulmi zai je wannan duk wannan laifin kuma da musulmi ba zai yi ba musulmi ba zai je ya sata ba ba zai je ya kisan kai ba musulmi ba zai je ya sace wani ya nemi kuɗi ba in akwai me in akwai imani tabbatacce ai ba zai yi ai ba sai dai me sai dai je ya nemi halal ɗinsa ya abudunani la yushrikuna bi shay'a Allah ta'ala ya ce ina neman su bauta mun kasu mun tarayya da komai yana cikin asbabun nasar abubuwan da ke sa a yi nasara a rayuwa kar addini ya zama a baki ya zama a cikin aiki ne mu kwatanta aiki da addini din sai kaga duniya ma ta zauna lafiya albarka ta sauko daga sama da ƙasa duk abin da muka nema sai ga Allah subhanahu wataala ya bamu shi yasa yake cewa wallahu yu'ayyidu ay yuqawwi yana karfafawa bi nasrihi da taimakon sa may yasha wanda ya so wadanda ya so sune wadanda suka yi imani da aiki na ƙwarai inna fi zalika lalle cikin wannan bayani da ake ta manan nan in muna neman nasara ga hanyar nasara in muna neman nasara ga hanyar nasara in muna neman nasara ga hanyar nasara a ɗaiɗai kunmu a kuma jama'ancen mu gaba ɗaya la ibura akwai abun kula kalman ibura asali shine daga kalman ubur al-ubur me ubur al-ubur min huna ila hunak menene ubur
Na'am? Hayewa. Abunda zaka haye kaman gada kana gidan sa al'ubur ko wani abun da ake ketarewa. To la ibra daga wannan ne shine ana so ku churu. Kana zauna waje dai sai ka churu daga duniyar karatu zuwa duniyar hankali da tunani. Shine kai uburi ba ka karanta ba eh to kai kadai yi tsam tashi daga karatun ko ma kai tunani sai kaga abun haka yake. Sai kaga ai duk abun da ya dame ka ga mafitar a cikin nan wurin. Shine la ibra kai uburi al intiqal min al maqru ila al ma'qul daga abun karatu zuwa abun tunani da hankalta ka karanta rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ka duba zamanin Umar Abubakar Siddiq ka duba zamanin Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ka ga yadda suka yi mulki yadda Allah ta'ala ya amintar da duniya kuma duk abun da suke so Allah din ya ba su yanzu in dukiya yake sa a sabi Allah zamanin sayyidina Umar kaddara kudi a zamanin sa an kai matakin da zakka babu mai cinta a cikin garin Madina in an cire sai an kai ta gari gari ya taba cire zakka yace a kai ta aka kai ta wani gari can wata kasa sai aka samu kasar gwamnan su shi ma yana cikin masu cin zakka Sa'id ibn Amir Sayyidina Umar yace a kawo surayin talaka da suke bukata duk Madina ba mu da bukata da aka je can sai aka samu gwamnan su shi ma zai ci zakka an kawo Sayyidina Umar lissu masu cin zakka sai ga gwamna sai yace wa hadha laysa bi amirikum wannan ba gwamnan ku ba aka ce yace wa kana minal fuqara kuma iya cikin maciya zakka ta raka aka ce eh fa baka Umar hatta ballala sha'ar lihiyatihi Sayyidina Umar ya zubar da hawaye har ya jika gemun sa da hawaye sai yace a dauki dukiya mai yawa a kai masa aka kai wa Sa'id ibn Amir yana gwamna ashe ganin daman sa ne yake so ya zauna talakashi shi hobin sa ne talauci in kace me hobi talauci me vision din sa shine talauci shi tsarin sa kenan Sayyidina Umar sai aka kai masa zakka dukiya mai yawa aka zo kofar gidan Sa'id ibn Amir aka yi sallama ya fito aka ce ga dukiya Sayyidina Umar ya ce a kawo maka me aka ce kudi ne zinare sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai fashe da kuka yayi gida iyalinsa tana ganin sai yana shigowa gida yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi tace me ya faru ne yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tace hal mata amirul mu'minin Sayyidina Umar ne ya rasu hankalin kai ta shaka yace abin da ya faru ya fi rasuwar amirul mu'minin me ya faru kawai sai aka biyo cikin gida da kudin sai yana cewa dakhalat ad-dunya fi baiti li tufsida akhirati halat al-fitna fi baiti yace duniya ta biyo ni har gida na za ta bata min lahira na yau ga fitina har gida na yau na shiga uku yau ka aka ajiye kudin aka fita ya gudu daga gidan ya turo talaka suka diba suka raba da ta kare sai da gidan sai ya shiga ya yau to yau fa ana sace agogon masallaci in ka je garuruwan mu agogon masallaci sai an masa gida an sa kwado an kulle agogon fa na Allah ne fa na masallaci generator masallaci dan karamin nan wallahi ana sacewa sai an sa masa cable an daure shi da kwado kaman wani dan fashi sace shi ake yi wannan fa microphone a masallaci in ba ai gida an kulle ba ana sacewa table masallaci ana sacewa kai recently akwai wanda ya ce makara an sace a masallacin su kuma a haka mu yi nasara kuma a haka a ce addini ake yi magabarta muka je wata uku ina tonan kabari abokin aiki na Sadiq ya zo aljihu na ya cire waya ya cire ce me fara ce za a sace ta akan kabari ya ce wallahi ana sace wai mutum yana tonan kabari wani yace yana motar gawa a cikin motar gawa aka sace kudi muka gunna gawar mai gadin makabarta yace to jama'a ku saurara a makabartar nan duk wanda kuga yazo ya ce muku a bashi taimako ma'aikacin makabarta ne ƙarya ne mu ne ma'aikadan kuma gwamnati na biyan mu albashi a wata saboda wasu za su biyo gawa musamman su zo nan dan su yi ciwatuwa su nemi kudi akan kabar makabarta haba jama'a kuma haka wai a ce addini yake za a yi nasara haba muna yaudaran kanmu dai ai ba addini haka Allah ya ce ayi ba a cikin al'ummar da agogon masallaci bai tsira ba microphone din masallaci bai tsira ba takalmin liman bai tsira ba
tak generator masallaci bai tsira ba masallata ba su tsira ba tsakanin su da juna liulil absar Allah ya sa mu a cikin masu hangen nesa subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wallahu ta'ala